Malama Khadija Aliyu, a matsayin ki na mai korafi a wannan kotu, kina da wakilin da zai iya kare ki akan wannan shari'a? A'a ba ni da shi. A ɗaura auren ki jiya sannan ki haihu yau? Wannan amma gaskiya wannan al'amarin da ɗaura kai yake. Ku ne kuka kawo Dija? Haihuwa ce. Dijin ta haihu? Ka ce amarya ce. Dija kin tona mana asiri, amma kin tona wa kanki. Wai dama ka san Dija tana da ciki aka ɗaura maka aure da ita. Dan Allah ka zaka samu. Ba gashi na yi ba? Da Allah ki rufe mun barci. Amma ka cuce ni kuma ka ci amana ta kuma ka bani mamaki. Kai mana bayani mana. Me kake shirin aikatawa? Ka taba ganin inda aka daura aure mata da cikin wani? Ba maman Khadija. Ke da ka tama munafuka. Duk ba kake kulla komi ba. Duk macen da bata kare mutuncin kanta ba ko bata kare mutuncin iyayenta ba to ban ga dalilin da ubanta zai ci gaba da ganin mutuncinta. Wace da magana ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin al'amari ne? Amarya da jego.